Kai ku a wannan shekarun naka me zai rikita ka? Ka san duk haukan mai hauka baka taba jin wani musulmi ya buɗi baki ya zagi Annabi Isa ba. To amma daga cikin Kirista wasu gurɓatattu suna taba janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko me yasa? The Bible have mentioned the name of the secrets in different chapters and verses. Matthew. It says, any blasphemy against the secrets shall not be forgiven and punished to the penalty of death. Ma'anar abin da nake faɗa shine littafin Bible mai tsarki ya ambaci suna na secret a gurare daban-daban. In the book of Matthew, chapter 12, verses 31 and 32. A cikin littafin Matthew, Sura ta 12, aya ta 31 zuwa 32, yake cewa, any blasphemy against the secrets shall not be forgiven. Duk wanda ya zagi Annabi mai tsarki, to wannan babu yafiya ko sassauci a cikin hukuncinsa. And he's going to be penalty of death. Dan haka hukuncin wanda ya aikata wannan zunubin hukuncin kisa ne. And moreover, Jesus said, baya da haka, Annabi Isa ya sake faɗa, when the comforter, a yayin da mai ba da mafaka, the Holy Spirit has come, wato tsarkakakken annabi idan ya zo. The Spirit of the truth, wato tsarkakakke na gaskiya. What did Jesus means? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai zo bayan ni bana nan. Ku ba shi yarda fiye da yadda ni kuka yarda da ni. Then he will teach you all things. Zai koya muku komai da komai har abin da ni Annabi Isa ban zo da shi ba. Because he is the trustworthy secret. Shi ne mafi girman daraja da kuma ɗaukaka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. And so that the trustworthy, dan haka mafi tsarki da girma da daraja, has brought the Quran down often our hearts. Domin haka mafi tsarkin girma wanda shine ya kawo mana alqur'ani a cikin zukatanmu, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin tsira, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as a detailed explanation of all things. Domin ƙarin bayani akan wannan kalma da take cewa annabi zai koya muku komai da komai. And indeed, kuma haka yake ƙara faɗa, it is mentioned in the former scripture. Ya ambaci sunan manzan Allah a cikin littattafansu na baya, which is the Bible, wanda shine ake nufi da littafin Bible mai tsarki.
waye dacewa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzarso duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin sofar cin